أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu barkanmu da waraka da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure a cikin Alƙur'ani, cewa yaya za mu tsara family ɗinmu su zama sun tafi daidai da karantarwa Alƙur'ani, daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, daidai da karantarwa immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan maudu'in mu shine al-mahru wa ahamiyatuhu, wato sadaki da muhimmancinsa. Mun kawo aya ta farko a kai, mun kawo aya ta biyu, mun kawo aya ta uku, mun kawo aya ta hudu. Yau za mu tashi aya ta biyar akan wanda take magana akan sadaki. Aya tana cewa bismillahir rahmanir rahim, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. wannan aya tana cewa talaqu maratan, wato saki wanda ake yin kome saki ne guda biyu, wato ayi na ɗaya a koma, ayi na biyu a koma, amma da an yi na uku babu komawa. Idan za ku riƙe mata, ko dai ku rike su yadda shari'a ta bada umarni, ko ku sake su yadda shari'a ta bada umarni. Babu laifi a gare ku, wala yahillakum an takuzu mimma ataytumuna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Baya halatta a gare ku ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki. Baya halatta a gare ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan kuna jin tsoron ba za su tsaye da dokokin Allah ba. fa in khiftum alla yuqima hududallah, amma idan kuna jin tsoron ba su da dokokin Allah ba, fala junaha alayhima fi maftadat bi, babu laifi ga abin da suke fansa. Sai zama ita macen ta yi khul'i, ta fanshi kanta a gurin mijinta. Tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan dokoki ne na Allah, kada ku ƙetara su. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun, duk wanda yake ta dokar Allah to wayannan suna ke ce musu azzalimai. To a bisa wannan aya din an kawo ruwaya daga Zurara an Sadiq alaihi salatu wassalam, qala yana cewa la yarji'u ar-rajulu fi ma yahibu li imra'ati, mutum kada ya karbe abin da ya ba matar shi na kyauta, misali bayan kamar sun yi saki. Walal mar'atu fi ma tahibu li zawjiha, haka ne ita mace kada ta karbe abin da ta ba mijinta na kyauta bayan an yi saki. Alaysa Allahu ta'ala yaqul, imam yake cewa ashe Allah bai ce ba wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta a gare ku ka karba abin da kuka ba su wani abu. Wa qala, alhalin kuma Allah ya ce a wani guri fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan su ma sun ba ku wani abu tare da daɗin rai, fakulu hani'an mari'a, ku ci wannan abin cikin daɗin rai. To don haka duka ɓangare guda biyu Allah ta'ala ya ce idan kika ba da kyauta a gare shi, dan in ya sake ki kake ce ya dawo miki da kyautarki. Kai ma idan ka bata kyauta, in ka sake ta kada ka ce ta dawo maka da wannan kyauta din. Qur'ani ya hana haka, da haka kyautar da kuka yi a tsakanin ku ta wuce, babu matsala a kai, kamar yanda wannan ruwaya ta zo a cikin usulul kafi. Ina fatan an gane. Dan haka kenan baya halatta bayan kun yi kyauta a tsakanin ku kuma saki ya shiga, sai ya zama mene ka karbe wannan abin da ka bata, shine mahallin shahid. Kama a ce misali na meye abin da ka bata, ana nufin sadaki. Wala yallakum an ta'khudhu mimma ataytumunna shay'an, ana nufin baya halatta ku karɓi sadakin da kuka ba su. Ina fata an gane. Kamar yadda su kuma idan bayan da kuka ba su sadaki suka tsan muku wani abu a ciki, to su ma baya halatta bayan wai kun sake su ce wannan abin da na tsan maka a baya ka dawo min da kayana. Ina fatan an gane. Wannan shine rashin halascin a karɓi kyautar da aka bayar na sadaki, ko kuma ita abin da ta tsan mushi bayan an bata sadaki, ya bata sadaki, kamar yadda Alƙur'ani ya ambata. Insha Allah za mu tsaya a nan a karatu na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi ɗayyibin at-tahirin.